rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun zo muku da wani application wanda zai rarraba muku bidiyo. Kamar yanzu idan kuka saka masa bidiyo, to zai rarraba muku bidiyon nan ya mai da shi gaba ɗaya hotuna, duk bayan sakan ɗaya ya mai da shi hoto, duk bayan sakan ɗaya ya mai da shi hoto, duk bayan sakan ɗaya duk motsa sakon sai ya mai da shi hoto. Ya raba muku bidiyo guda ɗaya, duk ya mai da muku shi hoto. Kamar yadda yake ganin bidiyon haka, to haka za ka riƙa bin hotunan kana buɗe su. Yau bari mu shiga mu nuna muku yadda application ɗin yake, domin application ɗin zai matuƙar burge ka da irin wannan amfanin da yake da shi, wanda za ka iya mai da bidiyo ma ka mai da shi hotuna ka riƙa juya kana kalla, amma dai sai dai hotunan zai mai da maka su, za ka iya tura su ko ina yake so, kuma sannan za ka iya saka su ko ina yake so. Yau bari mu shiga cikin wannan application ɗin, sunansa video to photo. Gashi na application ɗin, yanzu zai shiga application ɗin. Gashi nan daga sama ya nuna mana ads ga yanan free of grade. Gashi nan ya nuna mana video to audio. Ka ga yadda application ɗin yake, za mu saka maka link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon, domin ka je ka yi downloading na wannan application ɗin ka fara amfani da shi. Bari mu shiga cikin wannan application, bari mu shiga cikin wannan saving photos ɗin, domin ga yadda ya mana saving ɗinsu. Ga yanan wannan bidiyon ya maida mana shi gaba ɗaya, ya maida mana sai da ya cire mana hotuna guda 66 a jiki. Bari mu shiga cikin sa mu gani. Ka gani? Ka gashi nan nan ma gashi nan, nan ma gashi nan, nan ma gashi nan, nan ma gashi nan. Duk kamar haka zai ajiye maka shi, amma dai mu saboda sakewa za mu yi, bari mu yi delete ɗinsu all. Bari mu yi deleting ɗinsu all. Yau ga ni mun yi deleting ɗinsu. Bari mu shiga wannan select photo ɗin. Yau inda muka shiga wannan select photo ɗin, bari ga yadda za mu yi. Idan muka yi ƙasa haka, muka yi ƙasa haka, sai mu zo mu ƙara samun bidiyon haka, sai mu taɓa shi kamar haka. Yau ka ga yadda ya nuna mana ga yanan time interval, ga yanan manual capture, ga yanan. Bari mu shiga wannan manual ɗin mu gani amfaninsa, sai mu zo shi ma mi ɗaya. Yau inda ya nuna mana haka, inda ya kasance cewa za mu ɗan cire wani abu, ko idan ba za mu cire wani abu ba, ko za mu taɓa wannan alamar mai suna 7. Yau muna taɓa wannan alamar mai suna 7, sai mu zo wannan na tsakiyar haka, sai mu saka masa, sai mu taɓa 7 kamar haka. Yau gashi nan ya riga ya mana 7 ɗin hotuna. Gashi nan ya riga ya mana 7 ɗin hotuna. Bari mu shiga wannan 7 ɗin magani. Gashi nan wajen ya mana 7 ɗin hoto ne guda ɗaya, shine dama wancan wanda muka zaɓa. Gashi nan wajen ya mana 7 ɗin hoto ne guda ɗaya. Bari mu goge shi mu koma can. Yauwa kamar yanzu mun yi selection ɗin mu, bari mu je mu samu bidiyon. Yau sai mu shiga bidiyon kamar haka. Na wajen gashi nan time interval, gashi nan na wajen saka bashi a PNG ɗin nan, sai ka shiga wannan na biyan kamar haka. Yau inda ka shiga wannan na biyan kamar haka, inda ka shiga wannan na biyan kamar haka, yana zai nuna maka daga inda zai fara ɗaukar hoton, ko kuma daga inda yake son ya tsaya. Yau ga hinan capture time, ga hinan bari zan zaɓa masa duk second, duk 'yan mintuna da nake son ya ɗauki hoto a nan wajiya, duk second ɗin da nake son, bari in bar shi a haka. Ga hinan every 0.1 second, gashi nan zai ɗauki hoto ya ajiye mini kamar haka. Bari mu taɓa wannan alama ta start. Yau gashi nan yana yin start, zai ajiye mana hotuna ƙwaya 670. Bari ya gama saving ɗin hotunan. Bari mu jira shi ya gama saving ɗinsu. Yau ɗan uwa gashi nan na rage yawan hotunan da zai ɗauka ne, na rage musu yawa ne, yanzu sun koma 30 ne da wani abu. Bari mu danna wannan selection ɗin all ɗin nan, yanda tuni da ya gama mana ga abin dama zai nuna mana, sai mu taɓa alamar saving ɗin nan. Yawa yanda muka taɓa alamar nan ta saving, bari ya gama saving ɗin shi. Ga nan ya nuna mana 7:20:32. Yau gashi nan ya mana saving ɗin su, sai mu yi back, mu ƙara yin back, sai mu zo mu duba wannan saving photo ɗin. Ga nan wajen wanda muka fara saving, sai da ya mana saving ɗin ƙwaya 300 da wani abu.
nan wajen kuma bari mu zo nan wajen kwaya 22 din nan gashi nan duk bayan sakon 2 ne da wani abu sai ya dau hoto. Yawwa gashi nan. To yanzu bari mu je can wannan application din na wani editing domin mu gwada haɗe sama gani ya zai kasance. Yau to wannan haɗe dai hotunan nan sai ku tare mu a bidiyo na gaba don mu nuna muku yadda zaka haɗe wannan bidiyon. Yau dan uwa wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka mana alamar subscribe ba ka danna wani alamar subscribe, ka taba wani alamar ƙararrawa domin kasancewa da dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sai mu haɗa bidiyo na gaba.